Avni Janga wina. Mas paid mas ay sok nigra gani. Was my wife. Janga wina. Was pi wacha. Ti bal zai wata rada mi stadi kai. Ya Janga wina. Janga wina. Janga wina. Sira la koza ma jode wa kamar biyar tun na bashi. Ke tai Janga wina. Was. Ne jinya Janga ta ma kona fara wani. Hal da ban zai khali na. Na ja lai sar khum zai khali dai. Anda da chas bi. Ah